mai ciwon sanyi na dawo kan bakin Rikici tsakanin Hassan da Sadiya Haruna yana ɗaukar sabon salo inda suke ta fitowa suna ma junansu domin su yi to Allah ya shirya abin da yake tsakaninsu. Dan ubanki bakin ce wadan shekara 5 ba mu yi na shekara 10 cif. A yana shekara 10 a gani da ke dan mai tun uwaki waye zai wasa. A cikin wanda aka cika sheri naga kin bude tipet wanda ke cewa dan Allah ki hakuri banna so a ga wani da ke yo to dan na bada hakuri me yar na bada hakuri ni duk wanda ya sani ya san duk wanda ya sani ya san banna san tashin hankali duk wanda ya sani ya san banna san fitina duk wanda ya gani ya san kuma sai an tabo ni ke kuwa fa ba sai an tabo ki ba Aisha Umaira mi ta yi miki nan dan uban ki so ki ga Aisha Umaira ita da kishi ta lokacin da suka zo daki na tila hotel me kika ce ma kika kira kishi ta wai alo wai ita wai ita ya ita kadai ce mai rarara ina ruwanki da su na ce ina ruwanki da su wannan uwar taki mai tsohon tsele mai tsinannen tsohuwa mai gutsin asara ita a rarara ko ita a yi Aisha Umaira kike so ki ga masu tashin hankali wai tsaki in tambaye ki wai ina cikin wannan naki ma in tambaye ki ma wai ni lalle ku shan jin naki da ya zama shan jini ina cikin ki wanda ina Saudiya nace ina cikin ki kin zo kin zancan wani Aisha Karije mai numfashi ina miki zaki nake miki zancan nace miki mi ita Samha na ga masu Samha ita mahaukaciya ce ko ita Rahama mahaukaciya ce a da na to heki doko zancan inda nake ma Samha abiti doko bi dai inda nake ci ba inda nace ma Samha kaza da kaza da kaza doko shi kuma su shabbawa ne cutar daga harkar su yau dole in ba dole ba in zamna da manyan mata a dole ne in zama ci gaban auta ma yanda yace amana ba ci gaban auta ma yanda yace amana gurri ma amana shabbawa ne yau kenan ma kin ma ji haushi an zo an mata waka yari ya baban ari mutum 400 ma ba su hau ba kiki yaye ni da ba da ke ba zan yi da uwarki wannan tsohuwar karuwar ta aiki masiwa mai kazamin tsele wallahi ita zan ci wallahi ita zan ci dan ubanki mi fadan shekara 10 in kina so mi fadan shekara 10 zakka asararriya da wanda kowa ya kita nan aka zo aka yi can gurin biki ni wallahi na azana kaza sa na gurin na buga a jarida kawai na ga to relation da aka raba shi kyauta Allah ya warranki her ne bincike ashe bata da komi matsiyaci ya ce bata da komi da wani din da muka tsaya ta ce in sai abu din inda muka tsaya ta ce in sai abu barauni ya dala dan ubanki ban huto ba sa ta dala da cika in yanzu bar in huto ba sa ta dala da kai min dala da cika zo cikin daki na tila hotel barauniyar dala wallahi da wannan na rantsa da girman Allah izi sa tun Qur'ani na ce da ban da faɗin shi barauniyar dala sai na ci mai cin warki wanda ta wanda wannan uwa ta ci wanda wannan uwa ta ci tsohuwar karuwa da ta aiho masifa ga yalki za ta yake ta gare ki duk abin da suka yi alƙawari ne da yake sai ta yi tunda bacci kuma ta kamata ke abubuwa arme kan arme ina wai babanta yake ba ta ce bacin aran babanta baban nata a gidan uwarki ne sake ki nace in kin yi arme in kin arme shi a gidan ubanki sake arme ba idan za lokacin kina gindin dan Daudu ba sirri ba gare shi ya huto sau ya yayi audio ya ce wai shi na yi tagin in kwant inda aka dora Allah ubangi sa in ka tagin kwant in wai shi ashe ke tsohuwa ce shaye ce kaza da kaza yo ni kana na abubuwan da yake ga mini akan ki na rantsi da izi ta tarfa ni ban da kunna audio ni ban iya audio ne ban iya ba wannan abubuwan na to na asiri irin naku amma sai na ci gutsun warki sala kai ma kuma tsohon dan Daudu na dawo kanka da kake cewa wani kai baka wada da mace in ni mace in ni namiji ne ma ka uwa ka ta karkashin kabari dan me dan bara wal wata dan me cin uwa ka wannan ta kabari wanda ta mutu ka ta gani ni namiji ne ko mace ne dan me cin uwarka zakka da baka da sana'a kuna bakin ciki ina sana'a ta kai min ina samun alheri na bizi ta ko ina jiya an yi wadana ce ban hawa sai yau hauka nake ba komai ba suke sai da yan shaye-shayen shi bai shan komai amma ita na shaye-shaye ta zo daki na bamta da haulo da wata shisha a zo a sa mata wiwi dakin wannan in rinka barci ubangiji Allah tona miki asiri Allah gama ki da masihar duniyar ta lahira yaki ya Allah ubangiji sa yake abin da take kafa yi shi Allah sa yake ta cikin shegi Allah ubangiji sa yake ta mummunan karshe Allah ubangiji sa ki accident Allah sa wannan mota ita ce ajalinki ya Allah ubangiji sa wannan mota ita ce ajalinki wannan motar yake hawa Allah sa ita ce ajalinki Allah sa mota ita ce ajalinki Allah ubangiji ke sa ki mummunan karshe Allah ubangiji sa yake ta cikin shegi wannan dai ta yoda mi zai ta cikin shegi abin tana kallo a rungumi wannan a tsotsi bakin wannan tsohuwar banza na ce tsohuwar goyi
sai na ci walki wallahi sai na ci walki bude fet ni mace wala da bude fet ni za ta ga bude fet ha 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 za ta gani baki da wayo in je wajen bude fet ni na rantse da Allah sai na raba gutsun wannan tsohuwar ni wasa wacce ne yake bada wahada tiya wannan kananta ne da diyar ta ce dan ubanki diyanki biyu mai suna aminci ita ce auta na ce mai suna aminci ita ce kyauta ita ce auta mai suna aminci iyana ne waye da waye cin ga an ana abu taro na manyan mata baka ganta ba dama in ta shiga cikin manyan mata kuma haka suke bisa so ta zo wari na rantse da izgi sattin da Qur'ani warin da take yi wari kazama wari kika ce kin ga gabana ina ne kika gaban nawa ina wanka ne kika gani kuma ina barci tunda duk zabar take annan dai kike kwana duk zabar take anan kike kwana wani zabar ta aza ko menene aka ce ina ne kake ga nan zan kama ka sikinke ko menene ta kama ba ta ce in wata ce in ce maganin wai yayi ce wannan akwai tsohuwar karuwa nan kika ga ladingo da sikinta da kominta ta cika yi da ta ganta ta zo ni ta koshi ta koma ta janyo ta wai ladingo ta sha maganin naki yake don ubanki na ce maganin naki yake yi ne ban na wuto boye iska inda ina wuto boye iska na rantsi da girman Allah akwai mutum inda yace ya sha maganin yake ciwon kai iyatai ba abin da gama da ita da bibiyan wannan tasha mai albarka sannan ka kuma ta ku danna mana like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu akan kari